Kimanin mutum 70,000 ne a jihar Maradi waɗanda za su samu shaushawar allurar rigakafin cutar sarkewar numfashi coronavirus a cewar ya ulado jami'i da ke ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Maradi a lokacin kaddamar da shaushawar rigakafin cutar. An samu allurai daki zuwa daki har kai muka da wanga kuma za a kawo mana wasu tunda babu alluran ne isasshe hakan ga sai aka ba mu 70,000 kenan tunda al'umma da ke da akwai mun haura ma miliyan 4 kama 70,000 kin da su isa tunda wannan 300 din muna sa 70,000 ne da 400 kenan akwai allura wani wanda take lalacewa wurin yi ko ta kare don kenan ba a cewa mutum 70,400 za a amma muna sa ran dai kamar mutum 70,000 kin nan za su samu allurar nan wancan 400 kin ana kasancewa fitatta ko ta lalace haka koko saboda akwai wani kwalin wanda aka buɗa shi ka gani in ya samu wani lokaci ba abin gaba sai a sauya shi. Bayan lura da kuma saka idanu na hukumomi na jihar Maradi kan yadda ake gudanar da allurar ta rigakafi su ma su zo su yi vaccine su zo yana kira wannan su hito duk population na Maradi su hito su zo likita su yi wannan vaccine saboda wannan vaccine da za su protege su contre cette maladie terrible maladie que la covid zai kare su ba labari mai kyau ba fisibillah da labarin kariya ne wannan vraiment ita bai vaccine wannan na abin ga les médecins les agents de santé la sécurité likitoci da sécurité kuma wannan suka ce mishi suna yi mishi likitoci da agent de défense de sécurité wannan laihi ne eske ita yana yi ba yi shi kenan ina ce mutanen su zo su dauki wannan vaccine pour qu'ils puissent se protéger contre la covid. Daga ƙarshe magatakarda na gwamnan jihar Maradi ya yi kira ga al'ummar Maradi da su hito kwansu da kwalkwatarsu domin samun allurar rigakafin cutar sarkewar numfashi don kare kansu daga cututtuka. Siraji Garba, talabijin Hausa 7 daga Maradi, jamhuriyar Nijar.